yanda zaka canza password ɗinka na Gmail. Aya let's go. First ka hau kan Google ɗinka. Gashi na wani abin da ne searching a sama sai ka rubuta shi kai ma a wayarka akan Google www.gmail.com sai kai gap sai kai login. Inda har ka rubuta wani abin da complete na saman nan to na farkon da ya nuna maka zaka shiga. Sai ka taba Chrome beta ka ko kuma browser da ka fi jin daɗin amfani da shi sai ka shiga. In ya bude maka sai ka taba wajen account sai ka shiga wajen add another account. Sai ka rubuta Gmail din naka ana. In kuma ka manta Gmail din naka wato sunan Gmail din naka sai ka rubuta number wayanka. Sai kai next. Saka zo nan wajen shine wajen da mutum yake saka password ya manta. Misali idan na saka haka kuma menene na saka za su ce ba shine password dina ba. Sai ka shiga wajen forgot password. Za su ce maka zabi yanda za su tura maka OTP ta kira ko kuma ta text. Sai ka taba wajen text din nan. Sai mu dauka code din mu daga SMS. Sai mu saka wannan code din. Sai mu next. Za su baka dama ka updating password ɗinka. Misali shine ka canza password ɗinka saboda yanzu sun baka dama ne ka yi login kan tsohon Gmail ɗinka wanda ka manta password, so za su baka dama ka updating password wato ka canza password ka saka wani daban. Sai ka shiga update password. Sai ka creating password. Sai ka confirming password ɗinka. Sai ka save password. Da har ka gama canza password ka saka za su nuna maka kan wayoyin da Gmail ɗinka yake kai. Sai ka taba change password. Ina taba nan sama wajen idin nan za ku gashi nan Gmail din ya riga da ya dawo. So kar ku manta da sharing domin yan uwa da yawa wanda ba su sani ba wanda suke ta tambaya su ma su gani su karu.